Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiyan a wannan makaranta ta mu ta Alfasaha SC Online. Barkamu da sake saduwa a darasin mu na uku akan koyon harshen Larabci da yaran Hausa. Satin da ya gabata darasin mu na biyu mun ga harafin Larabci da bisa wasalin sama, ma'ana al-huruful hijaiyya bil fathati. Yau zamu ga al-huruful hijaiyya bil kasra, harafin Larabci da wasalin ƙasa. Zamu ga kuma yadda yake canzawa har yau kuma insha Allah. Ku biyo mu ku ga yadda suke sakewa. Wasalin ƙasa shine kamar yadda muka faɗi a can baya, shine yin haka a ƙasar rubutu. Yin wannan tire a ƙasar rubutu shi ke nuna cewa wannan rubutu an yi mishi kasara kenan. Da haka zai sake daga furucin shi na sama zuwa furuci na ƙasa insha Allah. Alif bil kasra I, ba bil kasra B, ta bil kasra T, ث بالكسرة ث، جيم بالكسرة جي، ح بالكسرة حي، خ بالكسرة خي، دال بالكسرة دي، ذال بالكسرة زي، راء بالكسرة ري، زاي بالكسرة زي، سين بالكسرة سي، شين بالكسرة شي، صاد بالكسرة صي، ضاد بالكسرة ضي، طاء بالكسرة طي، ظاء بالكسرة ظي، عين بالكسرة عي، غين بالكسرة غي، فاء بالكسرة في، قاف بالكسرة قي، كاف بالكسرة كي، لام بالكسرة لي، ميم بالكسرة مي، نون بالكسرة ني، ها بالكسرة هي، واو بالكسرة وي، يا بالكسرة يي. abinda ma'anar bil kasra take ne shine da kasara. Alif da kasara I shine ma'anar bil kasra. Insha Allah idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta mu, kai mana subscribe ta yanda idan mun tsara darasi na gaba kai tsaye zo maka insha Allah. Sannan kuma kai mana like da kuma idan bidiyon ya burge ka ta yanda zamu gane cewa shin bidiyo yana burge ku ko kuma. Idan kuma kana da tambaya ka bar min ita a comment idan zan baka amsa insha Allah. Nagode. Wassalamu alaikum warahmatullahi.